lallai su zol manya irin ana cin gurguru irin an gama cin uwar makiyana irin an gama kare an gama shata ma makiyana layi irin baran zauna an ci gurguru in kora bayani. Kai waye bai san kai munafiki bane? Kai da zaka aikata abu kirikiri ka zo ka yi musu akai? To ka bari dai muna da videos kuma na rantse da girman Allah rashin mutunci yanzu aka fara shi. Ban ma so in wata doguwar jawabi, ban ma so in ta wasu maganganu. Wallahi zol kayi girman banza shashasha namiji irin ka solo biyo banza tunda nake ban taba ganin wawa irin zol ba a duniya. Zol mugun kungurmin wawa ne, bayan munafiki kai mugun wawa ne na faɗa. Bakka da wayo ko na miskala zarratin. Ai shi mutum idan ka taɓa mutunci da shi ko da kaga ana cin uban shi wallahi tallahi ba ka zo kai har kana cin gugu kana ni wallahi ban sani ba abin da kai me zaka faɗa in yadda da kai kun ka ce mun ina kwana ma sai na duba lokaci na tabbatar da safiya ne tukuna in yadda da abin da kake faɗa. An taɓa munafiki ma a duniya irin ka, munafikin namiji munafikin mata.